Samu baba. Kusa. Sima vi. Kurin dartara. Sima hwali. Lokacin je? Sima mure hanke. Kurin kya? Samu baba. Kusa. Skukule kini yaske yu bana watangar baba. Lala. Lala. Kuni baranga. Batara ne casakin. Casain. Ke sunci kenan. GMC. Nan ma skukule kini baba ni shi kurasha ga. Wasu sa na da munce shi kamu mina na higimina kamu mi wasu sa na da wunti muri kamili higire na inda gumbite ko tsika gilisha kambri ko to magana ta fidar kwat mun shi gile higishe magana ta wasu kamuna bakan da mutuka to tele wasu kambri ko na kagere bi wasu kamu yayi ikan tsika gilishe ko kagere bi ko yi wasu kamu amma ku gabin wasu kambri ko ne kage ya ko ya kyangale kage yara na kage nyirma abuja shaye to kungalane ai da mukta dana kadi kambri ko da aka da to ko kyang wasu kamu nan na to kage ya anjinda kai kyamne wasu kage musha kage yar wuce kyashe jiske da suke kike gildar ta kama amma hige mun ne nzgi mun kyana maka gi ujana nan yanzu fana mana nzga fara maka gi ujara nzga fara wasu sa na mu aka kyale kambri ko na to ma gutiga gishi duwa ma kan fatan fa yele kyale ma bagin gidi kambri ko nan na ma bayin fatan fa bayin da kana kwa wuya ko kambri ko ne a kambal kwanyir ma wuya ma kambal ina kwa kuya kambal kwanyir ma wuya kambri an suka san sai ya kamu na mu aka kyale kambri ko amma kambal ma kambal kana kwa kya ya kai kya a kambal kwanyir ma wuya ya ka tarkiya in kuma duwa ta wuya ko sa baba zai ko sa samu